A'a na son wanda aka ba in na bashi yayin magana a mikro wanda ya bado ya shi fadin intermediate tunda suna nan sahauna inda muke su ce na karba wanda ya bada ya shi isaka sancir bula ari kabula ya sancir sha ga suna wage ari kabula ya kace in ka ibn da huwan ibn gishi haka da za ta ga ta yana zakato haka ni isaka haka ni wa ya da ki ko isaka na race da Allah sai dauki sai da dauka